harka yake irin na sana'a haka, to amma sai ya dinga ha'inci irin wajen estimation haka da ake bayar. Kasan galibi irin wannan na faruwa. Da kansa Alhaji Isa ya lissafa duk waɗanda yake rike da su wadda ya musu aiki ya kuma ha'ince su. Na ce mishi to ka ban nomban wayoyinsu, ya ce duka yana cikin wayansa, duka muka ɗauka. Na ce mishi to ka yi haƙuri, zuwa gobe insha Allahu za ka ji ni, za mu tuntuɓe su mu yi magana da su. Na farkon da na fara kiran, na ce mishi ka san wane? Ya ce min na san shi malam. In ce mishi to shi ya neme ni, ka san ba shi da lafiya? Ya ce min a'a bai sani ba. Na ce to shi ya neme ni akan aiki da ya maka na kaza. Ya ce ma'aikacinsa ne. Na ce to ya gaya mun ga irin abubuwan da ya yi a wajen maka aikin nan na ha'inci. In ce amma bayi da lafiya, saboda haka muna roƙonka inda hali don Allah ka yafe mishi, ko kuma a yi rubutu akan abin da yake hakkinka a wajen shi. Ya ce wallahi malam na yafe mishi duniya da lahira.